Zamfara a gyara shiri. Wani shiri mai suna Zamfara mu farga shiri ne wanda yake faɗakar da duk wani bazamfare mai kishi kuma yake da halin taimakawa akan matsalar tsaro ya farga ya gane cewa matsalar tsaro ko kuma dafawa akan matsalar tsaro ba wai na gwamna bane shi kadai. Da farko akwai bangarora da yawa waɗanda suke buƙatar garan bawul da kuma gyara shiri akan matsalar tsaron jihar Zamfara. Bangaren 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, 'yan adawa na bangaren jam'iyyar yu daban-daban ne da na jam'iyyar ma da gwamnati take ciki. Kowane bangare idan muka yi duba akwai gefen da ke son garin bawa. Da farko idan kai dan kasuwa ne, dukkanin dan kasuwar da ya fi karfin wani abu da zai iya fitarwa ya bayar a matsayin gudunmuwa yana da haƙƙi a wuyansa da ya kamata shi ma ya dafa ta bangaren da yake da hali domin mu gudu tare mu tsira tare a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin kawo ƙarshen matsalar tsaron jihar Zamfara. Idan za ku tuna talakawa da yawa ba su san inda za su sa kansu ba akan wannan matsalar tsaro. Ma'aikata da yawa an karya musu da gwiwa duba da wasu matsaloli da suke hange akan matsalar tsaro. Dan Zamfara yana da halin da zai iya taimakon jami'in tsaro da duk wani wanda yake da alhaki ko kuma yake da dama ko yake da yancin da zai tashi ya je a yi wannan faɗan matsalar tsaro da shi. Wato da farko akwai 'yan kasuwa da suke da hannu da shuni waɗanda suna iya taimaka tun daga ƙananun 'yan kasuwa har zuwa manyan 'yan kasuwa. Matukar kai ɗan jihar Zamfara ne da ma wanda ba ɗan jihar Zamfara ba waɗanda suke kallon program ɗinmu, akwai Security Trust Fund da aka buɗe. Wannan ƙungiya ce ta karɓar gudunmuwar duk wani abu da mutum yake da hali ba da gudunmuwa a kan shi ta ɓangaren shawo kan matsalar tsaron jihar Zamfara. za ka iya ba da gudunmuwarka. Ba wai gwamnati kawai take da inci ko damar sa hannu akan wannan matsalar ba. Za ku iya ba da gudunmuwarku ta naira 100, 500, 1000, 100, miliyan 1, biliyan 1, miliyan 200. Kowa abin da Allah ya hore mishi, kayan abinci ne da komai. Wannan kungiya tana kula da sha'anin shige da fice da security da duk wani abun da ya shafi matsalar tsaro. Amma gwamna ne kawai yake kokarin hubbasa da kuma bada gudunmuwar ta dace. Akwai 'yan siyasa waɗanda al'umma ne suka zaɓe su da kansu, suna cikin jihar Zamfara, wasu ma sun tafi birnin tarayya Abuja amma a bisa wakilcin al'umma. Sun bar al'umma ana kashewa, ana walakanta su, ana zubar da jinin su ko da yaushe. Babu wanda yake da garantin zaune lafiya matukar a cikin jihar Zamfara haki, tun daga babban birnin jiha garin Gusau har zuwa sauran ƙananan hukumomi da ƙauyukansu. Saboda haka ku ji tsoron Allah, dukkanin 'yan siyasa da Allah ba mu na jihar Zamfara, waɗanda aka zaɓa da waɗanda ba a zaɓa ba, matuƙar kuna cikin rigar siyasa ya rataya a wayan ku cewa ku ba da taimakon da kuke da hali a cikin wannan matsalar tsaron. Sai ɓangaren gwamnati, gaskiya ya kamata 'yan uwa kabinet ɗin gwamna da waɗanda aka zaɓa, matukar kana cikin wannan gwamnati ka gane cewa kai wakili ne na al'umma. Kowane gida hake yi wa yaƙi, ka tabbatar da cewa akwai mabukata, akwai kuma waɗanda suke ci a ƙarƙashin ku. Za ka ga cewa musamman wannan magana kacokan zan yi ta ne akan bangaren gwamnati. Za ku diba APC ta kasu kashi-kashi, amma kowane gida ne wanda akwai boss, ma'ana akwai jigon gidan gaba daya, kamar gidan Jaji, gidan Shehi, gidan Mr. Sinafa da sauran gidajen waɗanda suka yi kokari suna jan mutanensu. Kamin ka kai ga boss ɗin gidan gaba ɗaya, kowane gida akwai tsayayyun mutanen da suke kokarin dallashe duk wani kwaɗayi ko hangen nesa da wani dan gidansu zai yi zuwa wani gida har wani kwaɗe ya kai shi har a anshe shi. Amma jami'an gwamnati babu wani wanda yake yaƙi 100% kamar yadda gwamnati ke yi. 'Yan tsirarin da suke da zimmar taimakon al'umma a cikin gwamnati ba su da yawa. Ya kamata 'yan uwa ku dubi yanda wasu daga cikinmu suke ciki. Idan mu muna da sana'o'in da muka rike tun kamin siyasar, wasu ba su da sana'a, wasu harkar midiya da ita suka dogara, amma ko na data ba sa samu daga wurin ku. Ya kamata ku taimaka ku rika mai girma gwamna kashe kwaɗayin wasu mabiya da kuma 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi wannan gwamnati. Abun yana mana ciwo idan al'umma suna kiran mu suna faɗin cewa gwamnatin mu a gyara shiri. Zahirin gaskiya mai girma gwamna yana iya ƙoƙarin shi wurin rage raɗaɗin talauci da kuma taimakon 'yan uwa waɗanda suka yi gwagwarmaya da ma waɗanda ba su yi ba. Alhamdulillah akwai tsiraru waɗanda suka yi wa kansu faɗa suka ga kuma cewa ya kamata su riƙa gwamna wannan yaƙi. To saboda haka shawara ce akan duk wani wanda yake ci daga shi sai 'yan uwa ne sai dangi
sai iyalinsa. Ya kamata a taimaki al'umma, mu gyara shiri kamin mu rasa wasu mutane masu daraja ko mutunci ko girma ko kuma waɗanda suke da amfani a cikin wannan tafiyar tamu. Saboda akwai abin da bature ke cewa too late to cry when the head is cut off. Duk wanda ya bari ya kai ga irin wannan bagiran fa kamin ya gyara shiri akwai wahala. Yanzu muke da lokacin da zamu gyara shiri mu ƙara jawo duk wasu da suke jikinmu a cikinmu. Mu fa wakilai ne na al'umma wanda duk abin da yake faruwa a cikin society mun ba da lambobinmu da handatsinmu da lokacinmu cewa duk wani wanda yake da korafi ya tura ta lambobin wayanmu ko kuma ta handatsinmu. Muna da lokacin da muke warewa domin diba koken al'umma, kuma duk abin da yake faruwa ya rataye a wayanmu. Mu da gwamnati ke kallo da sauran ɗaliban gwamnati da sauran al'umma ma duniya, mu fito mu sanar da mutane abin da ke faruwa saboda a gyara. Mu gudu tare mu tsira tare shine burinmu, saboda mu cikakkun 'yan jam'iyyar PDP ne kuma waɗanda suke kishin mai girma gwamna, wanda ba jam'iyyar ma mu muke yi ba, mai girma gwamna muke yi, saboda kyawawan manufofin shi da kuma tsaftace zuciyar shi da irin kishin da yake da shi na al'umma jihar Zamfara. Shi yasa tabbas muna tare da shi 100%, kuma mun yarda da irin yaƙi da yake da faɗi tashin da yake akan duk wani abu da ya shafi jihar Zamfara. Babu wani ci gaba wanda wannan gwamna bai kawo ko kuma yake yunkurin kawo a jihar Zamfara ba. Gwamnatin shi ta sha bamban da dukkanin gwamnonin da muka yi baya, har 'yan adawa suka kalla suna ƙara tabbatar da cewa wannan gwamnan mayaƙi ne. Gwamna ne wanda ya ɗaura aniyar canza jihar Zamfara da kuma sabanta ta fiye da yanda kowane gwamna ya yi a baya. To duk wani wanda yake jingine da wannan gwamnan, zababbe da wanda ba zababbe ba, ya taimaka ya tsaftace zuciyar shi, ya koyi da irin kyawawan halin mai girma gwamna domin ƙara faranta 'yan jam'iyya da kuma jawo waɗanda ma suke nesa da jam'iyya a cikin jam'iyya. Allah ya samu dace.